yanzu idan muka zo bangaren invite kamar haka da kuke gani, kun ga sun sama da cewa dan mutum ɗaya idan ka gayyata za su baka naira 500 kenan. To kaga kenan zaka iya tara kuɗaɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a cikin channel din Jabiri TV. Okay, to kai tsaye kafin da muka saba kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha har ma dai abubuwa da suka wuce ma haka. To yau mun zo muku da wani sabon update ta yanda zaka samu airtime a cikin wayarka ta hanyar amfani da koma wani irin sim ne. Okay, to kai tsaye zan sa muku link din application din a description wannan bidiyo ta yanda da zarar ka taba zai kai ka yanda zaka dauko shi. Okay, to kai tsaye da zarar ka gama dauko shi din, idan ka gama saita dukkanin wasu password ko in ce ka gama kirkirar account, ka gama creating na account, ka sa suna, ka sa email, ka sa komai, ka sa password, to kai tsaye zai wuce da kai zuwa step na biyu kenan. To amma step na biyu ne kuma ba zai wuce da kai ba, dole har sai ka sa referral code. To wannan referral code din gashi nan ya bayyana muku a fuskar screen, dole ba zai wuce ba sai ka sa wannan abun din. Idan ka sa wannan referral code din shikenan kai tsaye zai wuce da kai zuwa cikin application din. Da zarar kai download din application din ne zaka ganshi shine kamar haka da kuke gani. Wannan ita ce fuska ta application din kamar haka. Da zarar ka bude shi, misali idan ka bude shi ba zai kawo ka wannan fuska da zai bude mana kamar haka ba. Don haka kafin ya kawo ka wannan fuska dole sai ka yi creating account, ka sa suna, ka sa password, ka sa email ɗinka, ka sa password sannan ka wuce. Idan ka je step na biyu kuma shine zai baka dama dole sai ka sa referral code, shine kamar da na fara muku gashi nan ta bayyana muku a fuska ta screen, ita zaka dauka ka sa. Sannan zan ƙara sa muku ita a descriptions and kawai sai ka dauke ta domin ka je ka sa, bai wuce da kai ya kawo ka zuwa cikin nan. To yanzu abin da zaka shine zaka iya zuwa cikin nan kamar haka wajen da aka sa mode din nan a daidai nan wajen. Idan ka zo nan kamar haka, to nan zai baka dama ka daidaita yanda tsarin profile ɗinka zai kasance idan ka taɓa daidai nan wajen. Ok, to idan ya kawo ka nan fuskar, abinda zaka shine ga wani waje ta setting, shine zai baka dama ka edit profile ɗinka, ka sanya photo yanda kake bukata. Amma akwai yanda ka sa suna ko email ba daidai ba, zaka iya zuwa ka canza kai tsaye. Ok, to kai tsaye idan muka dawo baya kuma a daidai nan wajen shine zaka ga balance ɗinka a daidai nan wajen kenan. To sannan idan muka koma baya kuma kenan, kamar misali nan kamar haka da kuke gani, idan muka zo wajen da aka sa invite a daidai nan wajen, idan ka bude shi kaga a nan sun nuna mana cewa duk mutum ɗaya idan ka gayyata za su baka naira 500 kenan. To kaga kenan, amma kuma wannan ita ce code ɗinka da zaka ba mutum idan ya yi download ɗin application ɗin, shine zaka ga wannan code ɗin sai ya sa shi ma domin ya wuce da shi. Don haka abin da zaka yi a daidai nan wajen shine zaka copy na wannan code ɗin gasu nan kamar haka da kuke gani. To duk wanda kai bawa ya download ɗin application ɗin sai ka ba shi wannan code ɗin domin ya sa ya yi wato ainihin wucewa da shi zuwa cikin website din kenan, ko an ce zuwa cikin application din. Anan sun nuna mana duk mutum ɗaya idan ka gayyata gashi nan za su baka naira 500. To kaga kenan idan ka gayyata adadin mutanen da ka gayyata adadin kuɗin da zaka samu ta hanyar amfani da wannan application din. Okay, to kai tsaye nan shine karshen bidiyon namu, da fatan ya bude kuma za ku yi downloading na wannan application domin samun abin da za a samu a cikin sa. Okay, to kai tsaye kai sharing din bidiyon sannan ka danna alama ta like. Ina matukar godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.